Masu bibiyar mu a wannan tasha mai ta taswirar marubuta, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da a cikin littafin mu mai suna Ni Kishiyar Uwata Ce. Idan dai ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda ƙudurinsa ya ci gaba da yi sai da ya tabbatar da ya yi mata illa yanda yake so, sannan ya ƙyale ta yana mai jin daɗin yanayin yau. Burinsa ya cika, ya samu abin da yake so, yanzu kuma shirin zai ɗora. Yana fitowa daga wanka ya duba ya gabata ɗaki, mamaki ya cika shi, lallai har yanzu da sauranta, wato ta iya miƙewa ta fice. Bai bi ta kanta ba, ya shirya zuciyarsa fari tas, ya ɗauki sistem ɗinsa yana kallonta. Ta zauna a ƙasan gadonta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka mai gunji, tana jan Allah ya isa a fili, tana cewa ni kam ban san me yasa na fi kowa rashin dace ba, komai nawa rashin nasara ne, ban yi dacen uba ba, ban yi na uwa ba, haka zalika ban yi na aminiya ba. Allah dama za ka kashe ni da na huta da wannan mummunan rayuwa. Wai ni Murjanatu, ni ce mahaifina ya haƙewa, abin da ya zuba aka same ni shi ya zuba min. Ƙara fashewa ta yi da kuka mai gunji mai taɓa zuciya, da tuni duk iskancin Janar Habib sai da jikinsa ya yi sanyi. Ya miƙe a sanyaye yana zagaye ɗakin, so yake ya gano abin da ya kamata ya mata ta manta da wannan tunanin nata, amma ya kasa. Kawai sai ya nufo ƙasan, ya buɗe ɗakinta ya shiga. Tana nan zaune sai kuka take yi. Ya zauna a kusa da ita ya ce, calm down baby dad, please, ba fa wani abu bane da kike damun kanki, rayuwa ce kawai, ki saki jikinki. Kin san ba zan miki wannan abun don na cutar da ke ba, kin san na fi kowa son ki da son farin cikinki ko? Ture shi ta yi tana cewa ni ban sani ba, baka fi kowa so na ba, hasali ma ka fi kowa ƙina. Ba na son ka dad, ka daina kallo na a matsayin ya a gare ka, wallahi natsa. Rufe mata baki yayi da sauri yana murmushi ya ce, ita rayuwa da kike ganinta kowa da irin nasu salon. Janna, ki amshi damarki, kada ki yi wasa da ita, kawai kar ki cika min baki, zan lalata miki rayuwa yanda ba za ki moru ba a gaba. Aure kika ce kina so, na san gurin da na so miki shine yake maki ƙaiƙayi. So miye tunda ni ma ina so zan ɗauka na kai waje? Na ci Janna, kuma zan ci gaba da ci, saboda haka ki shiga taitayinki, ban son gardama. Yana faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin, ta bi bayansa da kallo cike da al'ajabi. Wannan wani irin uba ne da yake jin kurensa daidai. Miƙewa ta yi ta shige bayan gida, ta haɗa ruwa mai zafi ta gasa jikinta. Tana jin zafin na ratsa ta, da taimakon Allah ta fito. Ta ɗauki paracetamol ta watsa a bakinta, ta haye gado ta ƙudundune tana saƙa abubuwa da yawa a ranta. Abin da take gudu kenan lalacewar ta, shi yasa take bin kansu su mata aure. Suka ƙi. A ƙarshe garkuwar da ta riƙa ita ce ta kashe mata rayuwa. Dole tunanin baccin gajiya da wahala ya ɗauke ta. Da asuba da ta tashi ta ƙara jin jikinta ya yi tsami. Ta haɗa ruwan zafi ta sake gasa jikinta, ta fito ta yi sallah. Da dabara ta sake kwanciya saboda zazzabin da take ji ba zai bata damar aiwatar da komai ba. Karfe 8 na safe, Janar Habib ya sauko cikin shirinsa na zuwa ofis. Ya nufi ɗakin bebin tasa, ya buɗe tana kwanci, idan tana saman sili, hawaye na zuba ta gefen idanta. Ya jima a kanta bata san ya shigo ba, sai da ta ji zamansa sannan ta yi firgigit ta dawo daga hayyacinta. Ta sauke idanunta a kansa, shi ma ita yake kallo, idanunsu ya shiga cikin na juna. Sun daɗe a haka kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, tafiya ce ta kama ni ta urgent zuwa Abuja. Ban tsara tafiya da ke ba, sai dai yanzu na ga dacewar ki zo mu tafi. Zan fi samun damar kula da ke a can. Ko ya kika gani? Da sauri ta tashi zaune, hakan yasa ƙirjinta ya yi rawa. Ya wani lumshe idansa ya buɗe ya ce, talk mana. Share hawayenta ta yi tana girgiza kai ta ce, ba za ni ba. Zara ido yayi ya ce, what? Ba tare da tsoron komai ba ta ce, wallahi ba za ni ba, sai dai ka kashe ni. Zuba mata ido yayi murmushi ya ce, a babin dad, me na kisa? Kawai dai zan ɗebi rabona ne wanda na san cikin 1 week
ɗin da zan yi ba zan galabaita ba. Wato sabon abu akwai daɗi. Kin fi mamanki Bara'atu daɗi, ko da yake ita ta tsufa da yawa. Yana maganar yana zare babban rigarsa. Ta gane nufinsa, ta miƙe da sauri, tana zumar jiki ta ce, Dad, ka bari, ba na son wannan abun. Damƙar hannunta yayi ya ce, kina son ki tona mana asiri ne masu aiki su jiyo mu? Kuka ta rushe da shi lokacin da ya cire wandonsa. Gabansa gajere mai kauri ya bayyana, ya kuma miƙe sai sheƙi yake yi. Ya yi murmushi tare da kama gaban nasa ya ce, ‘yar ƙarama da aiki kenan. Kin gane bebin dad, ki nutsu ki kwashi ganima. Wallahi mugun daɗi ne da joystick ɗin dad ɗinki. Shi yasa nake so na riƙa baki ita yanda ya kamata. Yana maganar yana matsarta tana janyewa har dai Allah ya ba ta sa'ar fita a guje. Ta yi falo, babu kunya ya biyo ta suka sake tsere fa. Shi da ita yana mata murmushi. Da ƙyar ya yi nasarar kama ta ya haɗa ta da jikinsa, ya haɗa bakinsu, ya ɗaga ta cak ya aza a kan kujera. Yana shan bakinta yana ɓalle mata botul ɗin rigarta, ta ƙanƙame ƙirjinta da hannunta, shi kuma ya sa ƙarfinsa ya buɗe hannunta ya zara bakinsa ya ce, ya zara bakinsa daga nata ya fara lashe kunnenta zuwa wuyanta zuwa tsakiyar ƙirjinta, ya sanya hannunsa kan ƙirjinta yana wasa da shi, a hankali yana kallon idanunta yake zubar da hawaye. Ita ma tana jin salon da yake wasa da ƙirjin nata kamar salon da ta sani, salon da aka daɗe ana yi mata da dare. Tun ba ta jin daɗi har ta fara jin daɗinsa, ta fara misin salon. Duk lokacin da bata same shi ba, takan riƙa wasa da ƙirjinta da kanta. To, dama ashe ita ta mayar da kanta shashasha? Salon na dad ɗinta ne? Bakinsa ya sa ya kama kan ƙirjinta ya fara murza shi a bakinsa. Yana lasarsa yana shafa duk jikinta. Daɗin yana ratsa ta. Tana ƙin abin a zuciyarta. Dabararsa ta tsohon hannu ya raba zuciyarta da tunani. Ta ƙanƙame shi tana jin salon yadda yake shan ƙirjin nata. Har ƙwaƙwalwarta, hakan ya yi masa daɗi sosai. Ya samu abin da yake so ya riƙa wasa da ita. Sai da ya gaji sannan ya gyara ya janyo ta ya sa mata kan ƙirjinsa a bakinta. Ta kama amma ta kasa motsawa. Ya kama kunninta ya raɗa mata, ki sha naki ne bibi. Da kalamansa ya samu ta fara shan kan ƙirjin nasa. Yana nishi, yana lumshe ido, yana matsa nata. Sun jima a haka. Kana ya mirginar da ita ya haye samanta. Ya buɗe ƙafarta yana wasa da yatsunsa a gabanta. Yana sa harshensa yana tsotsa. Ta saki ƙara saboda zafin da take ji. Ta fara ƙoƙarin janyewa, ya yi maza ya danna mata aiki. Ta kuwa kurma ihu, ya yi saurin rufe mata baki. Yana nishi, yana motsawa. Da sauri tuni Janna ta somi masa. Shi kuwa bai ma lura ba, ya ci gaba da gashinsa. Yana ihu, yana sanya mata albarka. Sai da ya gamsu iyakar gamsuwa, sannan ya tashi yana sanya mata albarka. Ya ɗauke ta, ya shiga da ita banɗaki. Ya haɗa mata ruwa, ya sa ta a ciki, ya wanke ta tas. Wai kuma don gulma ta sake sanya masa kuka. Shi kuwa sai rarrashinta yake. Suna gama wanka ya fito da ita yana ta zolayarta. Wai ta ji daɗin kayansa. Ta wani narke ta sunkuyar da kai. Tsoronsa da kunyarsa tana damunta, shi kam ko a jikinsa. A tuɓe yake yawo kamar a gaban matarsa. Bayan ya gama shiryawa, shi ma ya shirya. Ya zari damman kuɗi ya ijiye mata ya ce, ta sai duk abin da take so, gobe sabuwar motarta za ta iso. Ficewa ya yi, ta bisa da kallo tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Ta yi murmushi ta ce, kai ne ubana, kai ne shaiɗan da ka raba ni da darajarta ta budurwa. Tabbas za a buga sabon wasa. Wallahi, tun da ka buɗe min hanya, mun fara kenan. Kun ƙi aurar da ni, ashe ni kishiyar uwata ce? Ban sani ba? Za a buga sabon kafci kuwa. Ko zan sha wahala, zan jure domin ku gane kuskurenku. Na yi alƙawarin bayar da komai nawa kyauta ga duk wanda ya burge ni, ko waye shi, ba tare da sisinsa ba. Zan jiyar da shi daɗi.
tunda haka kuka zaɓa min. Ni da ku shege kafasa. Miƙewa ta yi ta ɗauki mayafinta tana jan ƙafa ta zuba kuɗin da ya bata a jaka ta nufi motarta. Ta shiga ta fice daga gidan. Ta nufi inda ta san za ta samu Suri. Sai da ta je gurin ta kira ta a waya ta ce, kina ina ne? Dariya Suri ta yi ta ce, tun jiya nake son kiranki ina jin tsoro. Ki shigo kawai ina cikin Kofra Arenas. Kashe wayar ta yi ta kashe mota. Ta yi yunƙurin fitowa ta ji ƙafarta ta mata tsami. Dole ta sake kiran Suri ta ce, idan babu damuwa ki ƙaraso ina farkon gate bana jin zan iya doguwar tafiya. Bana jin daɗi ga kuma rana. Kashe wayar ta yi tana kallon manyan motocin da suke shigowa gurin. Suna yin fakin. Wata mota ta faka a gefen tata. Ta kalli motar ta kawar da kai. Ta mayar da kanta wa wayarta. Aka buɗe motar aka fito tare da tsayawa jikin motar. Aka zuba mata ido. Ta ɗago ita ma idonsu ya sarƙe da juna. Tuni suka shagala a kallon juna. Bata ji isowar Suri ba sai da ta ji an dafa ta an ce ya ne babe? Me kike kallo haka? Tana maganar tana kallon guy ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke tare da gyara zamanta a kujera. Ta kalli Suri ta buɗe mata ɗayan ƙofar. Ta shiga har yanzu guy ɗin yana tsaye idonsa da ke sanye cikin glass yana kan nata. Ta ja numfashi tare da ɗauke idonta. Ta dubi Suri ta ce, tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin kyakkyawan bature irin wannan ba. Suri dube shi don Allah ya fi kama da Larabawa, amma yanayin fatarsa yana nuna cewa shi ɗin bature ne. Kallonsa Suri ta yi ta baƙin glass ɗin motar ta ce, kin ga har yanzu motar nan yake kallo. Ɗaukar wayarta ta yi da ke ringin ta kara a kunnenta ta ce, hello? Tsaki ta ja ta kashe wayar. Jin muryar mom ɗinta. Suri ta kalle ta da sauri ta ce, me hakan? Mom fa ce ke kiran ki Janna. Ɗagowa ta yi idanunta ya ciko da ruwa ta ce, mom ɗin Surayya, me amfaninta ga rayuwata? Wace gudunmuwa ta ba wa rayuwata? Bayan ta lalacewa, Suri na zaɓi rayuwar da kike ciki yanzu. Ni ma kamar yadda iyayena suka bani dama. Na sani mom ɗina ba aiki take ba. Ita ma rayuwar da take kenan. Na sha ganinta da kamata ta kawo maza abokan harkarta gidanmu. Idan na ce su waye, sai ta ce min abokan business ɗinta ne. Dama dad yake samun kulawa daga lokacinsa, to shi ma mun buɗe sabon babin rayuwa da shi. Har bani tikitin yin rayuwa mai 'yanci. Ba zan bar gidanmu ba, domin rayuwarsa abar koyi ce ga duk wanda ya yanke hukuncin ɗaura ƙawance da duniya. Amma zan nemi gida mai kyau na siya a unguwa mai kyau kuma mai tsaro. Domin ƙulla sabon kafce, Suri, yanzu rayuwa za ta fara. Ni kishiyar uwata ce, kuma ni sabuwar karuwa ce, da ta yi gado ta ɓangare biyu. Wallahi na yi alƙawarin sai na gigita duniyar karuwanci, kuma sai na zama abar koyi a gurin ƙananan karuwai. Tana maganar a cikin isa da izza. Bata ƙarasa ba, aka ƙwanƙwasa gilas ɗin motar. Yin shiru suka yi suka kalli gurin a tare. Suka sake kallon juna. Suri ta ɗaga gilas ɗinta. Ƙamshin turarensa ya dake hancinta. Ya lumshe lumsassun idanunsa ya buɗe tare da ɗan ƙawata fuskarsa. Da murmushin da ya gigita duniyar Janna. Dimple ɗinsa ya lotsa. Ya buɗe ɗan ƙaramin bakinsa ya ce, hi babe. Boyayyar ajiyar zuciya ta sauki. Ta yi ƙasa da kanta, ya sake cewa, I'm Harrison James. Yana faɗin haka, ya zura hannunsa aljihunsa, ya zara compliment card ɗinsa, ya miƙa mata. Ta sa hannu ta karɓa, ya sake mata murmushi, ya miƙa hannu ya karɓi wanda Suri ta miƙo masa. Ya duba, ya ɗago, ya ce, Janna, wow, nice name and beautiful lady. Juyawa ya yi, ya nufi motarsa ya shiga. Ya juyo ga Janna da ta mutu a zaune, ya ɗaga mata hannu, ya zuge gilas ɗin motarsa, ya fice daga park ɗin. Kash! Masu sauraro aka ce laifin daɗi ƙarewa, duk da daɗin bai ƙare ba. A nan za mu ɗiga aya a cikin wannan littafi na ni kishiyar uwata ce na wannan rana. Sai kuma gobe idan Jalla mai kowa mai komi ya kai mu, za ku ji mu da ci gaban wannan littafi na ni kishiyar uwata ce. Wanda marubuciyar nan Ummu Hairan ta rubuta, yake zuwa muku a kowace rana a tashar Taswirar Marubuta. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.